Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To mai saurare idan wannan ne farkon shigowa ka wannan tasha ta mai albarka da kada ka manta ka na wani subscribing kana ka na mana karar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Mun gode. A yau ne muke dauke da cikakken bidiyon nan wanda yake ya mutu a social media. Bidiyon da yana dauke da cin mutunci da ake yi game da wannan mutane biyu tufa, inda mutane da dama suke cewa wannan bidiyon da aka yi an yi ne don cin mutunci rarara, inda kuma idan ka duba ka gani mai saurare kai ma za ka ba da naka zaɓin a cikin wannan bidiyon yana dauke da abubuwa daban-daban na mamaki daban al'ajabi. To isra'ila ka biyo mu har zuwa wannan ƙarshen bidiyon domin samun cikakkun bayani na wannan bidiyon. Mutane da dama sun bayyana cewa wannan bidiyon bai kamata a dinga sa mahaifa a cikin wannan bidiyon ba, to amma duba da yanayi da kuma cin mutunci da rararaye da wannan mutumi, wato wannan mutumi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya je ɗauko kazamin suna ya lakaba wa wannan mutum, inda su ma 'yan kwankwasiya suka ji haushi suka ɗora wannan bidiyo akan cewa a duba a cikin tsakanin biyun nan a ga tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mahaifiyar nan ta rarara a cikin su wacce ce ya fi kama da tsula. To fa a nan ne kuma inda rikici ya balle tsakanin rarara da kuma 'yan kwankwasiya, inda rarara da hatta kai da ya buga wata waka inda yake zagin 'yan kwankwasiya da yawa da dama. To mai saurare ka biyo mu domin samun ci gaban wannan bidiyo namu. To mai saurare kada ka manta idan wannan ne farkon shigo ka da ta mai albarka da kada ka manta ka na wani subscribing kana ka domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Mun gode sai mun haɗa bidiyo na gaba.